Sai sa na kira ki dan ke biki san ko an daga zabe ko ba a daga ba, dan ku ba rediyo kuke ji ba, ba labarai kuke ji ba, to saboda haka an daga zabe. Kin samu labari? Na samu labari ya daga zabe. To saboda haka har wani tsohon dan wata tsohuwar shegiya ta fito tana magana wai sunanta injin miya biba gala-gala. Akwai wani shashasha ma ya fito yana magana. To yanzu bari mu baki labari akan wannan tsohuwar iska. Injiniya, wai sai ake cewa injiniya, to mu injin miya ne ba injiniya ba. Biba gala-gala. Duk mutumin da kaga ya tsani Buhari to barawo ne. Haka ne. Duk mutumin da kaga ya tsani Buhari azzalimi ne. Tabbas. Duk wanda kaga yana kushe gwamnatin Buhari to ko mazinaci ne, ko tsohon dan iska ne, ko tsohon kartagi ne, ko kuma ko kuma wani manajan gidan giya ne, ko ba haka ba? Mutumin nan lokacin da suka yi majar jama'iyyar CPC da Buhari, kin manta? Shi ne ya tafi wajen Jafaru Isa ya karbi kuɗi a Kano, ya ce Jafaru Isa kai ne dan takara. Ya zo wajen Muhammad Abace ya karbi kuɗi, ya ce kai ne dan takara. Ya je wajen Masari ya karbi kuɗi a Katsina. Ya je Adamawa wajen Buba Marwa ya karbi kuɗi. Ya je gun Tanko Almakure ya karbi kuɗi. Kai ba ce ma barawo ba, sai kai ne zaka fita kana zagin wani. Kuma shi Buhari nan ba shi ya daga zabe ba. Shugaban hukumar zabe na ƙasa shine ya fito ya ce ya daga zabe yana da dalilansa. Lokacin da suka yi shekara 16 suna mulki a baya, ba sambo da suki bane yazo ya daga zabe, kuma suka yadda. 2015 an daga zabe, 2011 an daga zabe, 2007 lokacin da Gogo Jack an daga zabe. Baban gida ba ai zabe bane ya rusa. Saboda haka Buhari kada ya karena, kuma kai muna da tarihin ka ga ƙauyen ka nan fa a ƙaramin hukumar Bade, ko likafa ne baka taba kaiwa garin ba, ko kuma ubanka shekara 2 yana jinya har ya mutu baka je ka gano shi ba, ko sunan ƙauyensa da wayo, sunan ƙauyensa wajen girgir ka rage. Saboda haka Buhari ne karena, baka rika mara tayin ba lokacin Abacha, baka ɗebi kuɗin jama'a ba, wa ya rufa maka asiri? Ko ba gwamnatin bane ta zo ta rufa maka asiri in za a tona? Ga yarka Zainab yanzu tana aiki a ofishin mataimakin shugaban kasa, yarsa take aiki, ba a cikin gwamnatin Buhari take cin abinci ba. Kuma yau har ka fito wai kai kana zagin Buhari, kana cewa Buhari ya ji tsoro. Buhari ya fi karfin ya ji tsoro. Soja ne fa, kuma a sojan general ne, kuma ya yi yaki. Kai da uban wa kai yaki in ba da sata ba, matsiyaci. To kar gani ya taka makaho. Duk abin da kace za ka yi biba gala-gala muna tare da kai. 100% muna goyon bayan Buhari, kuma 100% muna goyon bayan rashin mutuncin da za mu maka. Abin da kai Buhari shi za mu maka. Wallahi ba tsoron ka muke ji ba, saboda duk inda ka je duk inda ka ga Buhari yake kamfen sai ka ga mutanen kirki a bayansa. Ga hotunan ka nan a bidiyo mun gani iri-iri, yanda kake da karuwai, yanda kake rawar banjo, tsohon dan iska. Waye kai? To tsofan nuna da sandan gurbi. Mutum uku in kaga sun bar garin su, da wanda ya saci agwagwa yana yaro baya koma a ƙauyen su, da wanda ya kwartanci yana yaro baya koma a ƙauyen su, da wanda ubansa ya tsine masa. To a cikin uku dole a same ka ɗaya. Har yau bai sai ya je karamar hukumar Bada ba. Duk abin da ake a jihar Yobe bai sai ya zo ba. Bai taba cin akwatinsa ba, bai taba cin ward ɗinsa ba, bai taba cin local government ɗinsa ba. Amma idan ka tashi zagi baka da wanda zaka ci mutunci sai Buhari. Lokacin da kuke CPC kai iya kokarin ka yi corruption, ka iya kokarin ka. Buhari yace babu kyau, shine fa yanzu ka fito kake zagin Buhari, ka koma wajen wancan. Mu fa mun san sirrin ka. An je kefi taro ma an baka fili ka bude taro da addu'a. A nan nashara ma za ka karanta ka kasa kana wara'ana. Ai na ga maka me wara'ana. To ka je kai karatu. Buhari ba jahili bane, kuma Buhari ba sa'an ka bane, kuma Buhari ya fi karfin ka. Billahi lazi. Kuma duk abin da kake faɗa akan General Buhari, ni ina nan ina sauraron ka, kuma ina ganin ka, kuma zan miyar ma da matare. Ni kadai gayya ne, na fi karfin ka. Ka manta lokacin da ƙauyen ku ya gagare ka? Ka manta? Kana gudu da kai da sojoji da 'yan sanda, gudu kuke kun kasa shiga ƙauyen ku. Ka je wajen soja su karbe ka, su ma ta kansu suke. Kayan ka rago a ƙauyen ku, ka gudu ka bar shi baka ci ba. Ko ka koma Abuja ka tare. Yau mun roƙi Allah ya ka zaman lafiya, saboda kai da baka samu hanyar sata ba har ka fito fili kake cewa wai Buhari kaza Buhari kaza. To injiniya biba gala-gala, ina so ki sani wallahi Buhari ya fi karfinki. Biba gala-gala, Buhari ya fi karfinki. Kuma ke abin da nake so da ke, duk mutumin da kika ga zai kawo miki wani magana akan magana daga zabe ya ce miki kaza ƙarya ne, ki gaya wa mata ƴan uwanki su dake dantsan su. Asabar mai zuwa zabe yana nan taram, kuma zaben babu Buhari babu fashi. Ba mu san wani ba sai shi, kuma ƙarya kuke. Allah ne tona muku asiri, Allah ne tona muku asiri, kuma Allah ya dada karya ku. Allah ya dada karya ku. Jahilin banza, jahilin wafi, ka sha baka san mutuncin kanka ba. Da mu kake zancen, wallahi ba tsoron ka muke ba. Ai da dafi
da suya da gashi duk labarin wuta suke ji. Gashi ne ganta tsirara. Yahe mu ba bakin ka bane, kai ba bakon mu bane. Wai kana cewa ka tsaye da sanata ya ci zabe, ka tsaye da rabi ya ci zabe, ka rike national secretary na waye. Lokacin jahiliya ne, lokacin da kai wannan matasa ba su yi karatu ba, bu san demokaradiyya ba. Yanzu an waye, an yi ilimi, an san demokaradiyya. Yanzu ko me ka tashi biba gala-gala ba za ka iya cin zaɓe a Najeriya ba. Kuma ina mai tabbatar maka, a ɗauko butar da Buhari yake alwala, butar Buhari da yake alwala a ɗauko a ajiye ta a layi, a kawo ka ajiye a layi a cewa jama'ar Najeriya wannan butar Muhammadu Buhari ne da yake alwala, wannan kuma biba gala-gala ne su shiga layin zaɓe. To buta ne za ta ci zaɓe. To Buhari ya fi ka daraja. Kaf zuriyarka ba mai darajar hular da Buhari yake sawa. Kaf danginka ba mai darajar tarbin Buhari. Kaf danginka ba mai darajar zoben Buhari. Kaf danginka ba mai daraja da zuciya da kwarjini da imani irin Muhammadu Buhari. Dan Daura mu muka sani, ba mu san ka ba biba gala-gala. In kuma ka matsu ka sake mai da martani kuma sake ma wani.